Ya, nan ne dai ko? nan ne. Ka tabbatar? Nan ne mu je. Da wani yaro. Ya. Alaikum salam. Da Allah, wala yana ciki. Wallahi Allah. To. Malam dai yana ciki da ciki amma dai bar in dubo shi. Da Allah dubo mana. Allah yana nan. Yana nan. A ji a to. Kuri mana, kuri yaron nan bai je ba. Shirya. Yawa ga mashi. Hana saninku. Yawwa Hana mana. saninku. Kun samu na zo ina wani aiki ne. Kasan an ban wani aiki tun nan ya fi shekara 1000 na. What? Ina wannan sai yanzu ma kuka sana taso. Ku me ke tafa da ku? Malam, ni dai so nake ne kuɗi ta kowace hanya ce ne ma'aukacin kuɗi. Na fa'ati kuɗin gwate kowa na fi shi kuɗi ni babban Ni buri dai gaskiya lalabata nake so da na saci kayan mutane in bata kawai. Abin da kuke so ku yi kenan? Abin da dai nake so kawai kenan. Abin da kake so ka yi kenan? Sai so kake da faɗan ku ta kuɗi ko? ko ta baka hanya ce. Ko ta baka hanya ce? Yauwa ne kuɗi. Kai an shi wannan. Kai ka samu naka. To ya Kai ake kuma ake shi? wannan kana tashi ka buga kafa sai ka ce bat Shi yanzu ke. gwada mu Ai gani. bura fara, ai ba lokaci ya. Ba! Ya ɓace. Malam ya ɓace. To ya fa zai ɓace ba. Ya ɓace malam. Malam ya ɓace.